شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan rijiyar zaki a wannan gari mai albarka na Kano a wannan yammaci na Laraba yau 21 ga watan Jumada Thaniya hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440 wanda kuma ke daidai da 27 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2019 a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna alwabilu sayyib wa rafi'ul kalim at-tayyib wallafar mashhurin malamin nan al-imam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasin mu na 113 a wannan littafi inda muke cikin fasali na 17 wanda yake magana akan azkarul kalbi wal ghammi wal huzni wal hammi, wato abinda ya dace musulmi ya lazimta lokacin da yake cikin wata damuwa wacce ta riga ta wuce ko kuma wacce yake zallumi nan gaba ko wacce yake ciki. Mun karanta hadisai daban-daban waɗanda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da al'ummarsa abinda za su faɗa. Ciki akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, akwai hadisin Anas, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Bakra Nufai ibn al-Harith, akwai hadisin Asma'u bintu Umais, sannan hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda shine na ƙarshen wanda muka karanta. مالك يتشوى وفي مسند الإمام أحمد وصحيح ابن حبان عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا زوجكين مسند للتافن المسند نا إمام أحمد ده للتافن صحيح ابن حبان نا ابن حبان دقى عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم دقى النبي الله يقارى الله يسلاتي نتيرا قريشي قال yake cewa ma asaba abdan hammun wala hazanun, babu wata damuwa ko wani bakin ciki da zai samu bawa. Faqala sai ya ce Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika, ya Allah ni bawanka ne dan bawanka dan baiwarka. Nasiyati biyadika, makwarkwada ta tana hannunka. Madin fiya hukmuka, hukuncinka mai tabbata ne a kaina. Adlun fiya qada'uka, kaddararka da ka hukunta adalci ce a kaina. As'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da dukkan wani sunan da yake naka ne. Sammaita bihi nafsaka, da ka kirawo kanka da shi ko ka sawa kanka shi. Aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi cikin littafinka. Aw 'allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka shi. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indaka, ko ka keɓanta da saninsa a cikin ilimin gaibu naka. An taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi, ka sanya al-qur'ani ya zama wato danshin zuciyata. Wa nura basari, ya zama hasken ganina. Wa jala'a huzni, ya zama gushewar damuwata. Wa dhahaba hammi, ya zama gushewar wato bakin ciki na. Illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, face Allah ya tafiyar masa damuwarsa da bakin cikin sa. Wa abdalahu makanahu faraha, ya musanya masa da farin ciki a maimakon sa. A wani hadisi kamar yadda ya faɗa cewa Imam Ahmad ya rawaito shi, hakanan Ibn Hibban ya fitar da shi, hakanan Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf, hakanan al-Hakim a cikin al-Mustadrak, da ainihin malamai daban-daban sun fitar da wani hadisi
hadisin an samo shi ne daga Abu Salama al-Juhani daga Al-Qasim ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud an abihi an jaddihi an annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine isnadin hadisin. A cikin wannan isnadi wasu daga cikin malamai sun inganta shi, kamar Ibn Hibban, kamar Al-Hakim. Ibn Hajar ya hassana shi a cikin Nata'ijul Afkar, haka na Ibn al-Qayyim a cikin littattafansa wanda su Jala'ul Afham, da littafinsa Ilamul Muwaqqi'in, da littafinsa Shifa'ul Alil, da littafai da yawa Ibn al-Qayyim ya ambace shi, ya inganta shi. A cikin sanadinsa akwai Abu Salama al-Juhani, wanda shi ya rawaito hadisin daga Al-Qasim ibn Abdurrahman. To wasu suna cewa ba a san wane ne shi ba, shi Abu Salama al-Juhani ba a san shi ko wane ne ba, la yudra man huwa. To amma kuma wasu suna cewa, kamar Ibn Ma'in a ruwayar Abbas ad-Duri, yana cewa yana jin shine Musa ibn Abdullah al-Juhani. Akwai wani Musa ibn Abdullah al-Juhani wanda thiqa ne, amintaccen malami ne, kuma yana da ruwaya daga Al-Qasim ibn Abdurrahman. Saboda haka wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Wannan shine abinda Ibn Ahmad Shakir a cikin tahqiqin da yau Musnad ya tabbatar. Haka nan Sheikh Nasiruddin Albani shi ma da shine zabin sa, cewa shi wani Abu Salama da ba ake cewa ba a san shi ba shine Musa ibn Abdullah al-Juhani, wanda amintacce ne. Sannan ana cewa akwai inqita, wato akwai datsewa a cikin salsalar isnadin. Ana cewa Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud bai ji komai daga babansa ba, ana cewa bai ji wani abu daga babansa ba. To amma dai magana mafi inganci shine yana da sama, ya ji daga babansa. Sauraka isnadi ne wanda yake tabbatacce, shi yasa Nasiruddin Al-Albani ya kawo shi a cikin silsilatul ahadithus sahiha, shine hadisi na 199 a cikin silsila mujalladinta na farko. Wani hadisi ya kunshi koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga sahabbansa yayin da wani yake cikin damuwa, yake cikin alhammu ko alghammu. Alhammu, kamar da muka faɗa a baya, shine damuwar wani abu da mutum yake sa tsammani nan gaba. To alhammu yana da alaka da mustaqbal, alhuzun yana da alaka da abin da ya wuce, wani abu da ya riga ya faru ya sa mutum cikin damuwa, shi yake cewa alhuzun ko alhazan. Alhammu kuma wani abin da nan gaba yake zallumin ya faru da shi, saboda haka ya sa shi damuwa, shine ilham. Algham kuma shine wanda ake ciki, wani abu da yanzu yake cikinsa na damuwa. To duka hadisin yana magana akan kowane irin nau'i na damuwa, da nau'in damuwar dan adam baya wuce wannan, ko da wani abu da ya riga ya wuce, ko wani abu da yake zullumi nan gaba, ko wani abu da yake ciki. To kowanne daga ciki damuwa ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da sahabban cewa wanda ya samu cinsa cikin irin wannan damuwa, to ga abin da zai yi. Waɗannan kalmomi ya kamata, waɗannan addu'o'i ya kamata ya koya, ya kuma dage wajen faɗarsu, zai samu su masu amfani ne gare shi wajen tafiyar masa da damuwarsa. Idan muka lura, waɗannan addu'o'i sun kunshi abubuwa manya-manya waɗanda su ne kusan jigon samun jin daɗin bawa a duniya ko a lahira. Waɗannan abubuwa guda hudu manya-manya waɗanda idan bawa ya san su kuma ya zamana ya rike su a rayuwarsa, wato sun yi tasiri a cikin rayuwarsa, to za su taimaka masa wajen ya ji daɗin rayuwarsa ta duniya da kuma samu kyakkyawar rabo a lahira. Da kuma wannan shine babban abin da bawa yake so ya cimma wajen ya kawarwa da kansa kowace irin damuwa, sawa'un damuwa ta nan ko damuwa ta can. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ma asaba abdan hammun wala hazanun faqala Allahumma inni abduka. Ce babu abin da zai samu bawa wato na damuwa
ta wani abu nan da yake tunani nan gaba wala hazanin ko wata damuwa ta wani abu da ya riga ya wuce. faƙala sai ya ce Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika, ya ce ya Allah ni bawanka ne kuma ɗan bawanka ɗan baiwarka. wannan shine al-aslul awwal, shine tahqiqul ubudiyya lillahi ta'ala. bawa ya tabbatar da shi bawan Allah ne, ya sadu da gaban ubangiji subhanahu wata'ala, ya nuna karayarsa, ya nuna maraicewarsa gaban Allah subhanahu wata'ala, ya yadda cewa shi ba wani bane face halittar Allah subhanahu wata'ala. Allah ne ya yi shi bawansa ne, mallakarsa ne, mallakar Allah ne, da shi da iyayensa mazansu da matansu na kusa da na nesa har zuwa Hawwa da Adam, wato tun daga iyayensa na kurkusa har na ƙarshe su ne annabi Adam da Hawwa, dukansu bayin Allah ne, saboda haka dukkaninsu su ƙarƙashin bautar Ubangiji subhanahu wata'ala suke, ba su da wani abu wanda suke nasu ne, su bayin Allah ne, halittarsa ne, mulkinsa ne, sai yadda ya ga dama da su. shi ya halicce su, shi ne ubangijinsu, shi ne mai kula da su, shi ne mai tafiyar da al'amuransu, wanda wannan shi zai sa bawa ya ji cewa ba ya da wani lokaci da zai wadatu ga barin ubangiji subhanahu wata'ala cikin kowane minti, cikin kowane sakan, cikin kowace kiftawar ido. shi mai bukata ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yana da bukata wajensa, ba ya da wani wanda zai je ya fake ya kai masa kuka in ba Allah ba, ba wani wanda zai share masa hawaye in ba Allah ba. to wannan shine tahqiqul ubudiyya, bawa ya tabbatar da zamansa na bawan Allah subhanahu wata'ala, yana shi ba ya da wani hukunci nashi, saboda bawa laysa lahu hukmun bi ikhtiyarihi, sai yadda mai gidansa yayi da shi. in ya ce tafi ya tafi, in ya ce zo ya zo, in ya ce zauna ya zauna, ya ce tashi ya tashi, in ya hana shi ya hannu, in ya sa shi ya bi umarni. wannan shine bawa, ko wannan shine alakarsa da wanda yake ubangidansa. to bawan Allah ya ji cewa ba shi da wani zaɓi nashi na kansa sai abinda Allah subhanahu wata'ala ya yi da shi, domin in ya zama yana da zaɓin kansa to ya zama ba bawan ba kenan, ya zama yantaccen ɗa. amma shi bawa ne, ƙarƙashin juyawar ubangiji yake, kuma bautar da ya miƙa wa Allah subhanahu wata'ala kai da ita ce ubudiyatu ta'a, ce ubudiyya ta biyayya, ta yana so da ganin damansa da yardarsa da amincewarsa da biyayyarsa yake yi wa Allah subhanahu wata'ala, wannan da'ar yake bin sa. akwai ubudiyatul qahr war rububiyya, bawa ya zama bawan Allah ta ƙarfi da yaji ko baya so, to ba wannan ake magana ba. kowa bawan Allah ne, ya ki ko ya so, tunda ba shi kansa ba Allah ya yi shi, kuma ba shi yake rike da kansa ba Allah ke rike da shi, ko ya yadda ko bai yadda ba. wannan ubudiyya ce ta rububiyya, ubudiyatul rububiyya da ce ta ubudiyatul qahr. babu wani falala da mutum zai samu ta hanyar wannan. in kullu man fi samawati wa man fil ardi illa ati rahmani abda, haka kowa da kowa sama da ƙasa sai ya je wa Allah yana bawa. da wani ubudiyya ce ta rububiyya, babu wanda yake fita daga ƙarƙashinta, da mumini da kafiri, da mai biyayya da marar biyayya, na kirki da wanda ba na kirki ba, da waliyai da shaidanu, dukkaninsu suna ƙarƙashin wannan ubudiyya ta rububiyya. to ba ita ake magana ba, wannan ubudiyatu ta'a, bi ma'ana al'abidu lillah ba al-mu'abbad ba. shi mai bautawa Allah ne da raɗin kansa da zaɓin kansa da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. ubudiyar da Allah subhanahu wata'ala yake yaban masu irinta, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, irin wannan ubudiyar, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. to na ubudiyar wanda Allah yake yaban bayansa da ita, cewa ibadur rahman, to na ba kowane bawa ne ya shiga ciki ba, kowa bawan Allah ne, amma anan ba kowane bawa ne ya shiga ciki ba, sai ibadur rahman din da Allah ya sifanta, alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama.
to haka nan da yace inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da iko akan su, ba kowanne bawa yake nufi ba, bayinsa waɗanda suka miƙa wuya gare shi da ubudiyya ta da'a, da ubudiyya ta rububiyya ba, ubudiyya ta da'a ga ubangiji, ta saduda da miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, da raɗin kai da zaɓin kai. Wannan ita ce, wannan irin ta ce Allah subhanahu wata'ala ya kwarzanta annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, to na abdina din ubudiyya ce ta da'a, ba ubudiyya ce ta cewa Allah ne ya yi shi ba yake renansa, wannan kowa ma haka ne. ubudiyya ce ta shi mai bi kauya ne ga Allah subhanahu wata'ala kowane lokaci, saboda ka ya cancanci wannan matsayi. ita ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya kwarzanta shi da ita yayin da yake batun Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi, ita kwarzanta shi da ita lokacin da yake magana saukar da alqur'ani. alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja ala abdihi alkitaba, ita ce kwarzanta shi wajen da'awa. wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. wannan ubudiyya ce ta sharaf, kamar da ake cewa baitullah ana nufin masallaci ko ana nufin ka'aba, ce baitullah kowane gida na Allah ne. ko kana jin cewa kai ka sayi filin kai ka gina, amma dai ƙarshe da kai da kaya duk mallaka wuya ne, da kai da gidan naka da uwar gidan da 'ya'yan duka na Allah ne dukan. to amma dai za a iya cewa gidanka, kamar yake cewa buyutan nabi wa qarna fi buyuti kunna, ce gidansu ne, amma kuma gidajen ai duka mulkin Allah ne. to amma Allah subhanahu wataala ya raba masallatai zuwa ga dakunansa, ko Ka'aba ce baitullahi alharam, wannan ubudiyya ce ta sharaf, ta daraja, ta daukaka. to irin wannan, to yayin da bawa ya ce Allahumma inni abduka, ba yana nufin Allah kai ne kawai shikenan ba, a'a yana nufin shi mai miƙa wuya ne, mai saduda ne ga ubangiji subhanahu wata'ala, sai yadda ubangiji subhanahu wata'ala ya yi da shi. sannan wannan ya kunshi bayan kaskantar da kai, ya kunshi al-ibtithalul awamiri wa shinabin nawahi. wato tunda shi bawa ne, kaga zai zamo mai bin umarni, mai gujewa hani. abinda Allah ya ce yayi a matsayin shi na bawan Allah zai yi, abinda Allah ya ce kada yayi a matsayin shi na bawansa zai bari. kuma wannan ya kunshi dawamul iftiqari ila Allah, cewa tunda shi bawa ne ba a matsayin komai yake ba, to yana da tsananin bukatuwa zuwa ga ubangijinsa, saboda a kowane lokaci cikin bukata yake ga Allah subhanahu wata'ala. ubangiji subhanahu wata'ala shine mai taimaka masa, shine mai agaza masa, shine mai bashi mafaka, gare shi kadai yake dogaro, sannan a gurin shi yake nema. to wannan zai sa zuciyarsa ta zama ba ta da ta'alluki, ba ta rataye ga wani ba sai ga Allah, wajen soyayya da wajen tsoro da wajen kwaɗayi da fata. sannan kuma wannan yana nuna cewa shi bawan Allah ne min jami'ul wujuh, ta kowane fuska. yana yaro bawan Allah ne, bayan girman sa ma bawan Allah ne, yana da rai yayin Allah ne, bayan mutuwar sa ma bawan Allah ne. in yayi da'a a bawan Allah yake, in ma ya saba Allah a bawan Allah yake. in yana da lafiya bawan Allah yake, in an jarrabe shi da wata rashin lafiya yana nan a bawan Allahnsa. saboda haka gaba daya da ruhinsa da zuciyarsa da gaɓoɓinsa da harshensa duka ya miƙa su ga Allah subhanahu wata'ala. da wannan shine al-aslul awwal, shine ginshiki na farko, shine tahqiqul ubudiyyati lillahi ta'ala. shine Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika, ya Allah ni bawanka ne, dan bawanka, dan baiwarka. nasiyati biyadika, nasiyati wato makwarkwadata a hannunka take, ma'ana kai ke da iko da ni,
kai kake da qahru wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, ke da qahru kake jujjuya ni, sai da ka sarrafa ni ba ni zan sarrafa kaina ba, haka abinda kaga dama kake yi da ni, na miƙa wuya gare ka. wannan nasu ya tibi ya dika tana nuna yadda bawa ya wato ɗauki wani dabara ko wani ƙarfi daga hannunsa, wanda muke cewa la haula wala quwwata, to shi ne wannan nasu ya tibi ya dika, la haula li wala quwwata illa bika, ba ni da wani ƙarfi, ba ni da wata dabara da zan iya yi wa kaina in ba da taimakonka ba, saboda makwarkwadata tana hannunka. A lokacin da annabi Hud, Allah subhanahu wataala yana gaya mana lokacin da mutanensa suka rika cewa in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, mu abinda zamu ce maka kawai muna ganin wasu allolinmu ne suka taba ka da tabuwa, suka dan sa maka tabuwa. to annabi Hud alaihi salam lokacin da yake wa mutanensa wa'azi, qala inni ushhidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. saboda haka sai yake ce musu yayin da suka ce inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu, abinda mu za mu ce kawai wasu abubuwan bautanmu ne suka sa maka tabuwa. qala inni ushidu Allah, ce ni lalle ina shaida wa Allah, kuma ku shaida ba ni ba abinda kuke hada Allah da shi ba, kuke hada Allah da shi min dunihi wani ba shi ba, fakiduni jami'an, ku hada baki gaba daya ku kulla min makirci, ku hada baki ku kulla min makirci, sannan ka ku saurara mu. ni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ni na dogara ga Allah ubangiji na kuma ubangijinku. ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, babu wata dabba, babu wani abu mai yawo a bayan ƙasa face Allah ke rike da makwarkwadarsa. wato babu da ni da ku duka hannun Allah muke, saboda ku je ku yi ta kullu da za ku yi, ni dai na dogara da shi, da ni da ku duk muna hannunsa. inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle ubangiji na yana bisa tafarki madaidaici. to shine nan annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yake koyar da bawa abinda zai ce nasiyati bi yadika, hannuna na wato makwarkwadata tana hannunka. madin fi hukmuka, hukuncinka mai tabbata ne, mai zartuwa ne a kaina. wannan hukunci ya kunshi al-hukmul kauni wal hukmul shar'i. Allah yana da hukunci iri biyu ga mutum, akwai hukuncensa da ya riga ya rubuta wa bawa, ya kaddara masa tun farko, tun halittar mu. Allah ya riga ya hukunta komai da zai samu mutum, ya rubuta abubuwa duk da zai samu mutum, mai daɗi ko mara daɗi. Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan hukunci kuma babu mai masa gyara hukunci. wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, Allah shi yake hukunci, babu mai masa gyara, babu mai cewa dan me, kuma in yayi hukunci la radda li qada'i, ba mai cewa hukuncin nan da yayi ba daidai ba a mayar masa da kayansa. Allah yana cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsiku fala mursila lahu min ba'di. abinda duk Allah ya sakarwa mutane na rahama, to babu wanda isa ya rike, haka nan abinda ya rike babu wanda isa ya sako shi. haka komai yana hannunsa, hukunci nashi ne. al-ahkamul qadariyya kenan, al-kauniyya. haka kowane abu ubangiji subhanahu wataala riga ya hukunta shi. sannan kuma akwai al-ahkamu shar'iyya, hukunce na shari'a da ubangiji subhanahu wataala ya saukar ta hanyar annabawansa, ta hanyar littattafansa da ya saukar zuwa ga annabawansa, ake karanta wa mutane, na halal da haram, na umarni da hani. wannan su ake kira hukunce na shari'a. hukunce na kaddara babu yadda bawa ya iya da su, ko ka so dole kai tafi a karkashin su. abinda Allah ya rubuta maka shi ne zai faru da kai, abinda bai rubuta maka ba za ka same shi ba.
wani ahkamun ne, hukunce ne na Allah na kaddararsa, bawa ba shi da zaɓi, ko yana so ko baya so ba zai iya saba musu ba. Rashin lafiya, arziki, rashin arziki, rayuwa, mutuwa, duk wani abu da ka sani ubangiji subhanahu wataala haka ya rubuta, haka kuma zai faru. To wannan hukuncin Allah ne mai zartuwa akan bawa, kuma bawa bai da zaɓi a kansa. Amma al-ahkamu shar'iyya su ma tabbatattun hukunce ne, haka suke, hukuncen Allah ne. Ya halatta kaza, ya haramta kaza, ya yi umarni da kaza, ya hana kaza. Wannan hukuncensa ne na shari'a, suna nan. Sai dai a nan ubangiji subhanahu wata'ala ya baka dama ka bi ko ka bi. Kana iya kaza ka saba, Allah ya baka wannan damar, kana iya ka saba. To amma fa ka sani, in ka saba ba za ka kai labari ba, fa za ta zama a banza ba fa. Inna rabbaka labil mirsad, shi ma Allah yana jiranka, yana dakonka. Saboda ka al-ahkamu shar'iyya, wannan ubangiji ya ba wa dan adam dama yayi ko kai yayi. To amma hukuncin kuma yana nan, ko da bai yi ba zai canza hukuncin Allah ba. Yanzu da za mu kafirce, Allah ya kiyaye, duk abinda ubangiji subhanahu wataala ya ce mu ki, wanda ba zai canza zaɓin ubangiji ba, cewa wannan abin da muka ƙi shi Allah yake so, wanda muka ƙi shi Allah yake so, wanda muka yi shi ne Allah ba so. Ba zai canza shi ba don mun ƙi, ce to shi kenan tunda na kula ba kwa so, to shi kenan me kuke so. To ni da na wannan na so, to na da ba kwa so shi kenan ku yi wancan ɗin, ba komai, ya zan yi. To shi ma madin fiye hukumuka, haka hukuncin dai duk yana nan. Da haka al-hukumul qadari wal hukumul shar'i duk yana nan tabbatacce, ba zai tashi ba. Sai dai kawai bambanci tsakaninsu, wancan na kaddara bawa bai da zaɓi. Haka Allah ya so yi ka dogo, haka za ka zauna dogonka, haka ya so yi ka gajere, haka za ka ganka gajere, ba kai da ka iya ka ƙara kanka tsawo ko ka rage wa kanka tsawo. Wannan hukunci ne na kaddara. Hukunci na shari'a shi ma yana nan tabbatacce. To amma kuma an Allah ya sakar maka mara dan a tabbatar da, dan ubangiji subhanahu ya tabbatar da adalcinsa, ya tabbatar da adalcinsa, da idan ya maka hukunci nan gaba ba za ka ce wani abu ba, saboda kai ka zaba wa kanka. To shine yace adlun fiya qada'uka, abinda ka zartan min na kaddara adalci ne. Duk hukuncin da Allah subhanahu wataala ya riga ya zartarwa da bawa adalci ne. Al-hukum na farko ya kunshi duka biyun, amma qada wanda yana nufin abinda ubangiji subhanahu wataala ya riga ya zartar, abinda ya riga ya zartarwa bawa, to babu zalunci a ciki. Sauraka duk abubuwan da ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo su na shari'a, ya zartar da su na shari'a, in labarai ne ubangiji ya bayar, to duk gaskiya ne. wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, babu wani labari da Allah ya bayar wanda ba haka ba, duk gaskiya ne. An yi abinda Allah ya ce an yi kaza to ya faru, abu kaza zai faru to zai faru, duk gaskiya ne. Sana duk hukuncensa, duk wani umarninsa da ya bayar, yi kaza yi kaza yi kaza yi kaza, to akwai maslaha a ciki. Allah bai ce ka yi ba sai don wani abu da zai amfane ka kai, ko ka sani ko baka sani ba. Duk kuma abin da ya ce a bari to akwai barna a ciki, akwai cutarwa a ciki, ko ka sani ko baka sani ba za ka cutu. To kaga komai nashi daidai yake tafiya. Kasancewar ubangiji subhanahu wata'ala nasiyatuka biyadihi, yana rike da makwarkwadarka, ba shi yake nuna cewa yana cutar ka ba. Nace ai wane yana rike da shi a hannunsa sai yadda ya ga dama da shi, don haka ai tunanin zai zalunce shi, zai masa ba daidai ba. A'a, ubangiji nasiyatuka biyadihi, min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, to amma inna rabbi ala siratin mustaqim.
amma akan tafarki madaidaici ubangiji yake, ma'ana akan adalci yake, baya zalunci. sauraka wanda duk abinda duk ga Allah yayi to yayi shi ne bi mahdi fadlihi ko bi mahdi adlihi, ko dai falalarsa ya sakar maka bisa ihsani ko kuma ya kama ka bisa adalci. domin ubangiji subhanahu wata'ala ba zai zalunci, saboda mai yin zalunci yana yin zalunci ne dan ɗayan abu uku: ko dai ya yi zalunci saboda bukata, saboda yana bukata, so bukatar ta sa ya yi zalunci, ko kuma ya yi zalunci saboda jahilci, saboda wauta ya sa shi ya yi zalunci, ko kuma ya yi zalunci saboda bai san abin da ake kira adalci ba, ko dai saboda bai san abin da ake kira adalci ba, wato ya jahilci adalci, ko kuma a saboda mutum ne wanda yake wawa yana yin abubuwa da wauta. to duk ubangiji ya waɗannan sifofin sun kori gare shi. ubangiji ghaniyun ne anil alamin, kowa gurinsa yake bukata, shi ba bukatar kowa gurin komai, ba bukatar komai gurin kowa. don haka kaga ba abin da zai sa ya zalunci wani dan yana da bukata. sannan kuma bi kulli shay'in alim, ya san komai, bari a ce ya aje abu ba mahallinsa ba ya zama zalunci. kai abin da zaka zo ka yi ba tare da ka sani ba kuma ya zama zalunci. ubangiji komai da sani yake yin shi. sannan ubangiji kuma ahkamul hakimin ne, ya fi kowa hikima da sanin daidai. don haka kaga babu abin da zai sa ubangiji subhanahu wataala ya zalunci. haka duk abin da Allah subhanahu wataala yayi to adalci ne a cikin aikinsa. don haka wanda Allah subhanahu wataala ya dora akan shiriya saboda ya ga cewa wannan dan adam zuciyar shi na son shiriya, yana neman shiriya, yana neman daidai, ubangiji ya yi masa gaman da katar ya dora shi akan daidai. wanda kuma ubangiji subhanahu wataala ya ga cewa mai bijirewa ne, ubangiji subhanahu wataala ya nutsar da shi, ya dulmiyar da shi. duka abinda ubangiji ya yi a nan daidai ne, wannan ya yi masa falala, wannan kuma ya masa adalci. wannan ya masa falala, wannan ya masa adalci. saboda wannan da ya wa falala ya kai shi gidan aljanna sai wa Allah subhanahu wataala godiya. wannan kuma da ya wa adalci ya kai shi wuta, ya yi masa ukuba, to kada ya zargi kowa sai kansa. Allah bai cuce shi ba. wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun, wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. ubangiji duk da yana da iko akan ko ala kulli shay'in qadir, ba abinda ba Allah ba zai iya yi ba, to amma ya tsarkake kanshi daga zalunci. wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad. ubangiji baya nufin zaluntar kowa. akwai waɗanda suke cewa ai shi Allah ba zai iya yin zaluncin bane, saboda zalunci mumtani ne anillah, ba zai iya yi ba. to kaga in aka ce ba zai iya yi ba, to yayin da aka ce Allah baya zalunci ba a yabe shi ba. domin yayin da ba za ka iya yin abu ba dan an ce ba ka yi, to ba yabo ba ne. sai in za ka iya yin abu amma saboda bai dace ba ka bari, to nan yake yabo. ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da ya fi karfin yisa, to amma ubangiji ya sifantu da sifofi na kamala ne, don haka ba zai yi ba. shi yasa ya tsarkake kansa daga zalunci. shi haramtu zulma ala nafsi, na hana kai na zalunci. waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, kuma na haramta muku zalunci, kar ku zalunci junanku. da haka masu cewa ubangiji subhanahu wata'ala ghairu qadirin ala zulmi, kaga suna takaita kudurar Allah ne. kamar yana zaka duba wani katangar wannan filar ka ce ba za ta iya zalunci ba, lana ghairu aslan laysat qabilatan zulm. haka ba yabo bane. yabo shine a yi yabo mutum da abin da zai iya yi, to amma saboda dattako da girma da abin nan bai yi ba.
to ubangiji subhanahu wataala da ya ga dama duk zai iya yin abin da yake so, to amma kuma ya tsarkake kansa daga zalunci, baya zalunci. Shi yasa anan ya sifanta hukuncinsa da cewa adalci ne, adlun fi qada'u. to anan wannan shine tushe na biyu wanda bawa ya kamata ya yarda da shi, shine yadda da kaddarar Allah subhanahu wataala da hukuncinsa, da cewa abinda Allah subhanahu wataala ya ga damar faru wakana sa shi yake wakana, abinda Allah bai so ya wakana ba baya wakana. Babu abinda yake faruwa a cikin mulkin Allah subhanahu wataala sai da ganin damansa. Saboda haka bawa a hannun ubangiji subhanahu wataala yake, yana sarrafa shi yadda ya ga dama, yana masa hukunci da abin da ya ga dama, kuma babu mai iya canza hukuncin Allah ko ya mayar da hukuncin Allah. Don haka rayuwar bawa da mutuwarsa da jin daɗinsa da rashin jin daɗinsa da samunsa da rashinsa da lafiyarsa da rashin lafiyarsa, wannan duk daga Allah ne. Ubangiji subhanahu wata'ala, wato bawa ya mayar da dukkan wannan zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Idan bawa ya yadda cewa makwarkwadarsa da makwarkwadar dukkan halittu suna hannun Allah subhanahu wata'ala, yake sarrafa su yadda ya so, to kaga wannan zai sa masa sanyi a cikin zuciyarsa, wannan zai sa masa sanyi a cikin zuciyarsa, kuma ya sanya fatansa da kwaɗayinsa ya koma wajen Allah subhanahu wata'ala. Ba zai ɗauki cewa su wane da wane su ne masu iya su bashi ba, kuma su ne masu iya su hana shi. Don haka gaba ɗaya tunaninsa da kwaɗayinsa ya kai mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abinda Nabi Hud alaihi salam yayi yayin da yace inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Da ya yarda cewa dukkaninmu a hannun Allah muke, to na dogara da shi Allah din shine yadda ya ga dama zai yi, babu mai yin. Sannan kuma bawa ya yarda cewa hukuncin Allah duka adalci ne. Don haka duk abin da ya same shi zai san cewa ubangiji subhanahu wataala bai zalunce shi ba. Abinda duk ya same shi in mara kyau ne, to akwai dalili. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Dace duk abinda ya same ku na musiba, to saboda abinda hannayenku ne suka tsoruta. Wa ya'fu an kathir, dan ma Allah yana yafi abubuwa da yawa. Wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Allah ce idan wata musiba ta same su saboda abinda hannayensu suka aikata, lalle dan adam butuli ne. Saboda ka bawa ya yarda da cewa ubangiji subhanahu wataala yana kaddara komai da sababi da kuma hikima. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijin ka ba mai zaluntar bayansa bane. Sannan yace as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da dukkan wani sunan da yake naka ne. Ina roƙonka da duk wani sunan da yake naka ne. Sammaita bihi nafsaka, da ka sa wa kanka suna da shi, aw anzaltahu fi kitabika, kuka saukar da shi a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko ka keɓanta da shi a cikin iliminka na gaibi. To wannan shine al-aslu thalis, shine tushe na uku, shine tawassuli da sunayen Allah subhanahu wata'ala, tawassulu bi asma'illah, cewa Allah subhanahu wata'ala yana da sunaye mafiya kyau wanda ya yi umarni da a kama kafa da su wajen addu'a. Walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha, ce Allah yana da sunaye mafiya kyau, da haka ku roƙe shi da su. Haka mafi kyan abin da bawa zai yi kama kafa da shi wajen addu'a shine sunayen Allah subhanahu wata'ala. Ya kama kafa da sunayen Allah da ubangiji subhanahu wata'ala ya kira kan shi da su. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Kace ku kira Allah ko ku kira ar-Rahman, ko wanne ma kuka kirawo, to Allah yana da sunaye mafiya kyau. To duk sanda bawa ya zama yana da zurfin ilimi, yana da ilimi mai zurfi dangane da sunayen Allah da sifofinsa, to tsoronsa da Allah zai karu. Gwargwadon yadda ka san sunayen Allah, ka san sifofin Allah, saninka kuma ya zama mai zurfi, to wannan zai kara maka tsoron Allah subhanahu wata'ala,
zai ƙara maka hararo da girmansa. Duk wani suna da za ka faɗa na ubangiji za ka ga cewa yana da tasiri a rayuwarka. Ce Allah mai ji ne, Allah masani ne, Allah mai gani ne, Allah mai iko ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, Allah mai bayarwa ne, Allah mai hanawa ne. Dukkan wani suna da zarar ka tuno shi ka kuma wato hango zurfin ma'anarsa, to zai zama yana da tasiri a cikin rayuwarka, zai maka tasiri a cikin rayuwarka, zai kara maka tsoron Allah, zai kara maka muraƙabar ubangiji, kuma zai sa ka kara nisantar saban Allah subhanahu wata'ala da fadawa cikin abin da zai fusata ubangiji subhanahu wata'ala. shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa man kana billahi a'raf kana minhu akhwaf, wanda yafi sanin Allah yafi tsoron sa. da ya ce inni la'alamukum billahi wa akhshakum bih, na fi ku sanin Allah don haka na fi ku tsoronsa. shi sa Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, kadai masu tsoron Allah daga cikin bayinsa sune malamai. al-khashiya shine al-khawf al-mashub bit-ta'zim, ka ji tsoron abu tare da girmama shi, shi ake kira alkhashiya. shi yasa ba a jingina wa kowa sai Allah, wala takhshawhum wakhshawni, saboda tsoro ne da yake haɗe da girmamawa. akwai alkhawf, wannan tsoro ne na ɗabi'a, kamar da muke tsoron kura ko zaki ko miciji ko wani mugu. wani alkhawf ne, tsoro da ɗabi'a, Allah baya kama ka da shi don ka ji shi, kama alkhawf ake ce masa. amma ita alkhashiya tsoro ne wadda take ƙara maka sanin, wato take ƙara maka girman Allah a cikin zuciya. to wanda ya san Allah subhanahu wataala, ya san sunayensa, ya san sifofinsa, sani na hakika, to wannan tsoronsa ga Allah yakan ƙaru. saboda haka idan bawa ya cika zuciyarsa da tsoron Allah, ya cika zuciyarsa da sunayen Allah, da halarto girman sunayen Allah, to wannan zai taimaka wajen fitar masa da damuwar abin da yake ciki ko abin da ya wuce ko wani abu da zai zo nan gaba. don haka yi tawassuli da wannan sunaye na ubangiji gaba daya, ya ce yana tawassuli da su. kuma sunayen ubangiji a nan za mu ga ya ce bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, duk sunan da yake naka ne kai ka kira kanka da shi. wanda ya nuna Allah subhanahu wata'ala shi yake sawa kansa suna, ba wanda ya sai sawa Allah suna. ka ce za ka kirkira suna ka yi wa Allah. akwai sifofi, babin sifa, abin sifat babinta ya fi zama a buɗe akan al'asma. al'asma tawqifiyya ce, ba haka iya cewa ga wani suna na Allah ba, sunaye ne daga cikin sunayen Allah, sai idan an samu nassi a alkur'ani ko nassi a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wannan sunan na Allah ne, aka ga an kira Allah da shi. amma ba haka ba, to duk iya larabcinka, duk walittakarka, ba za ka kamo wa Allah suna ba. shi yasa ya ce sammaita bihi nafsak. to abinda Allah ya sa wa kansa suna, ta yaya za a sani? abin nan kashi uku ne. ko dai anzaltahu fi kitabik, ka saukar da shi a littafi wanda kowa yake karantawa, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko ka sanar da wanda daga cikin bayanka sune annabawa da manzanni, wato imma bi kitabin aw bi khitabin, ko ta hanyar littafi ko ta hanyar magana. Allah ya sanar da wani. shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ana sanin sunayen Allah a wajensa, ko da ba a sunan a cikin littafin Allah ba, saboda Allah ne ya sanar da shi. sai kuma wanda yake a wista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko ka keɓanta da saninsa a cikin iliminka na gaibi. to yana nuna akwai wasu sunayen na Allah da bai saukar da su a littafansa ba, bai sanar da kowa daga cikin bayinsa ba, shi kadai ya bar wa kansa sanin kayansa. ashe kaga kenan ba a cewa sunayen Allah 99 ne cip ce sunan Allah 99. a'a, Allah yana da wasu sunaye 99 da aka faɗi falalarsu,
inna lillahi 99 isman 100 illa wahidan man ahsaha dakhala aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana da wasu sunaye 99 waɗanda idan mutum ya kiyaye su zai shiga aljanna. Ma'ana wannan wasu sunaye ne daga cikin sunayensa, amma ba yana nufin su kenan sunayensa ba. In ka ce ina da 1000 zan yi sadaka da ita, ya nuna duk duniya 1000 ka mallaka? Kana nufin wannan 1000 ita dai da ka ware take magana a kanta. An gane? So shi yasa wannan shine ra'ayin mafi yawancin malamai, cewa wannan hadisin inna lillahi 99 ba yana nufin hasru asma'illahi husna ba. Wannan shine kaulin jumhurul ulama. Shine kaulin jumhurul ulama, har al-Qurtubi ya hikaito ma abin nan, an-Nawawi ya hikaito ittifaqi cewa ma malamai su haɗu ma akan duka wannan abin nan. Ka duba al-Khattabi a cikin littafinsa addu'a ya yi wannan maganar. A cikin Qurtubi a tafsirinsa Fathul Bari ya kawo Ibn Battal a cikin sharhin Sahih Bukhari, malamai da yawa. Ibn Hazm shi ne wanda yake cewa a sunayen Allah 99 ne, babu ƙari babu ragi, su kenan ƙwallin ƙwal 99. wannan kuskure ne. Saboda haka wannan su ne, akwai sunayen Allah 99 da ake kafewa ana sayarwa, ana kafewa, ana abin nan, wanda sun zo a wani hadisi ne mai rauni, wani hadisin Walid ibn Muslim da Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma ya raunana kayansa. Hadisi ne mai rauni. Hadisin duk waɗanda suka rawaito hadisin babu faɗar sunayen, to sai wata ruwaya ɗaya da ta Walid ibn Muslim wadda ake ganin akwai illa a cikinta, ita ta zo da ambaton wannan sunayen duka. Don haka idan babu inda aka samu sunan sai a cikin wannan hadisin, to bai tabbata ba. Don haka wannan kalanda mai sunayen Allah 99 ba fa duka ne sunayen Allah ba, wasu ba sunayen Allah ba ne gaskiya, wasu ba yabo a cikin almuntaqimu, ba yabo a cikin almuntaqimu, ba wani suna Allah almuntaqimu. To zaka shi kadai haka babu inda ya zo a sunan Allah shi kadai ad-darru mai cutarwa. A'a ba fa yanzu ta kale da ce su zabi ba, amma dai ka sani dai ba duka ne suke ingantattu ba. So kuma tsayawa a 99 din wannan ba haka bane. To shine yake cewa سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك وكake banta da shi a cikin iliminka na gaibi. Wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wataala yana da ilimin gaibi da babu wanda ya san shi, ba saukar da shi a littafin sa ba, bai sanar da wani daga cikin annabawansa ba. Wannan shi ake kira al-ghaibul, shine cikakken gaibin da Allah ya ce babu wanda ya san shi a sama ko a ƙasa, bai kuma halatta a jingina ma wani sanin wannan gaibu ba. Da idan har a ce akwai waɗanda suka san gaibu, to ya zama wannan a wista atharta bihi ya zama ba shi da ma'ana. Ya za a ce Allah yake banta da shi bayan kuma akwai masu sanin wanda sun san gaibu. Sauraka ya nuna kenan akwai gaibu, Allah subhanahu wataala kadai shi ya sanar da shi, ya san shi, baya cikin littafinsa, baya cikin abin da ya gaya wanda daga cikin halittarsa. Idan ya saukar da abu a cikin littafinsa ko ya gaya ma wanda daga cikin halittunsa, to ya fita daga cikin gaibun da ake magana a kansa. Sai dai gaibu bi ma'ana ma gaba anka, wannan kuma abu ne mai faɗi, ko ba mai baka sani ba a wajen ka gaibu ne, amma ba shine gaibu da ake cewa gaibu ba. Yayin da na itlaqin kalmar gaibu na cewa na ya san gaibu, to ba a kawo maganar ya san wani abu a boye, ya san wani abu na boye, ba wannan ake nufi ba. Sauraka ba a itlaqin wannan a ce ko annabi ya san gaibu ko wani wali ya san gaibu. In haka ne to ya zama maganar Allah yace qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa la aqul lakum inni a'lamu al ghaib qul law kuntu a'lamu al ghaiba lastakthartu min al khairi wa ma massani as-su. Da sai su zama ayoyin ba su da mahalli, wanda kuma babu wani musulmi da zai faɗi haka. To shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da bawaye tawassuli da waɗannan sunaye. Wannan shine al-aslu thalith, tushe na uku. Na hudu, an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi,
ka sanya qur'ani ya zama danshin zuciyata, ya zama wato damanar zuciyata. Arrabi shine lokacin damana, lokacin saukar ruwan sama. sai lokacin saukar ruwan sama lokaci ne da ake samun arziki, ake samun ni'ima, ake samun walwala, ake samun jin daɗi. Bayi sukan ji daɗi a ce ruwa an samu ruwan sama ya sauka. za a yi ta yi wa juna albishir, a yi ta yi wa juna murna. Manoma su ta buɗe baki, an samu ruwa, an samu ruwa bana, alhamdulillah an samu ruwa. Mutane su ta jin daɗi, abinci zai wadatu, dabbobi su samu ruwan sha, makiyaya su samu wajen kiwo. Wannan albarkacin damana ne, ƙasa za ta rayu bayan da ta bushe ta ƙeƙashe. To sauraka alƙur'ani shine damar da take raya zuciya. Idan babu ita, babu shi a cikin zuciya, to zuciya bushewa take, ta mutu. Kamar yadda kasan idan ruwa bai sauka akan ƙasa ba, take bushewa ta ƙeƙashe, abinda yake kanta ya lalace ko yake cikinta ya ƙi fitowa. To haka zuciya ita ma take idan babu yayyafi na alƙur'ani. Sauraka idan mutum yana son zuciyarsa ta rayu, ya zama rayayye, to dole sai ya lizumci alƙur'ani, ya lizumci karanta shi, ya lizumci tintintini cikin ma'anoninsa, bibiyar hukunce-hukuncensa, aiki da wa'azuzzukansa. Wannan shi zai raya masa zuciya. In ba haka ba, zuciya za ta zama matacciya. Allah subhanahu wata'ala ya kira shi rayuwa. Kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Wagije ya kirawo shi ruhi, yulqi ruha min amrihi ala man yasha. saboda alqur'ani ruhi ne. Shi yasa shi kansa wanda yake saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'anin, mala'ika jibril aka kirawo shi aka kira shi ar-ruhul amin. Ar-ruh saboda abin da yake zuwa da shi na alqur'ani shine rayuwa. To rayuwar zuciya ba za ta samu wannan ba sai ta lizumci karatun alqur'ani da nutso cikin wato ma'anoninsa. Sai da cewa nura basari, kuma qur'ani ya zama hasken idona, hasken ganina, zama shi zai haskaka min hanya, in gane abin da yake daidai, in gane wanda ba na daidai, in gane ina ya kamata in dora kafata, ina ne kai kan dora kafata. Ba za ka iya gane gaskiya ba da bata sai ta hanyar alqur'ani. wala kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Allah yana bayanin ayoyinsa daki daki dan hanyar mabarnata, miyagun mutane ta fito fili a santa. Haka alqur'ani shi yake bayanin abin da yake gaskiya, shi yake bayanin abin da yake ba gaskiya ba. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi yake nuna hanyar da tafi kowace zama miƙe tutar. Haka alqur'ani haske ne. Shi yasa Allah ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha. Mun sanya shi haske ne. qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhnihi wa yahdihim ila siratal mustaqim. Yana fitar da su daga duffai zuwa haske. Haka alqur'ani shine yake haskaka gaban mutum. Mutumin duk da ya ajiye alqur'ani, baya waiwayarsa, baya saurarensa, baya karanta shi, baya neman sanin ma'anonin shi, to wani a cikin duhu yake fagamniya. Wajala'a huzni, da kuma tafiyar min da damuwata, wato wani abu da ya dame ni ya riga ya wuce amma yake cikin to a ƙwarya. Wa dhahaba hammi, da kuma wanda yake damuwata wacce take ta nan gaba, wato wani abu da yake ta zulumi nan gaba. To mutum ya yi addu'a, ya yi tawassuli da waɗannan. To haka alƙur'ani shine tushe na uku, shine tushe na hudu. Wato mutum ya riƙe alƙur'ani ya zama shine dausayinsa, shine haskensa, da shi zai haskaka, kuma shine zai tafiyar masa da dukkan abin da yake ciki na damuwa. Annabi ya ce illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanahu faraha. A wasu ruwayoyin faraja. Sai Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar masa da damuwarsa da bakin cikinsa, ya kuma canza masa da farin ciki a madadinsa.
a madadin su, wato a madadin wannan damuwar. To wannan ta ma idan ku lura za ku ga addu'a ce wacce tana cike da abubuwa da yawa, yayin da bawa yake karanta ta kuma yana halarto da abin da yake karantawa, yana jinsa a jikinsa, babu shakka zai masa tasiri wajen tafiyar masa da damuwarsa. Wani hadisi Ibn al-Qayyim ya yi sharhinsa a littafansa da yawa, Shifa'ul Alil fi mas'alatil qada'i wal qadari wat ta'lil, cikin littafinsa al-Fawaid, cikin littafinsa Zadul Ma'ad ya dan yi maganar sa kadan, da littafinsa Ad-Da'u wad-Dawa ciki shi ma yayi maganar sa. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.